ce muku za su ban mu nemi yancin mu gashi mun zo mu karasa gidan gwamnati ma an ki ban mu shiga ana ta sa tiyagas. Wannan wani irin zalunci ne, wani irin mugunta ce wannan. Haka ake cewa adalci za a ba mu, haka ake cewa za a saurare mu in mun zo mun yi magana. Wannan wani irin jahilci ne. Kuna gani yanda ake sa mutane gudu ana sa tiyagas, kuna gani. Adalci muke so, adalci muke so, sassauci muke so, adalci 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 muke so, ba ma tare da wayancan. adalci muke so, adalci muke so, adalci muke so, sassauci muke so, sassauci muke so, adalci muke so, adalci muke so, adalci muke so. Sassauci muke so, adalci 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 muke so, sassauci muke so, adalci muke so, adalci muke so, adalci muke so, sassauci muke so, adalci